Takaitaccen tarihin mulkin jihar Kano. Kano ita ce jihata, mu ne jalla da Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Nura Ma'azam Bichi. Kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel na YouTube, danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu. Mu je domin mu ga bidiyon. Ka kawo katar da dubu dubansa, Kano jimbiwa. An kirkiri jihar Kano a ranar 27 ga watan Mayu na shekarar 1967. A lokacin da aka raba yankin Arewa bayan Najeriya ta cika shekara 7 da samun yanci. Alhaji Audu Bako shine gwamna na farko a jihar Kano, wanda ya kasance jami'in ɗan sanda mai ritaya kuma tsohon kwamishinan 'yan sanda, inda ya gudanar da mulkin jihar Kano tun daga shekara ta 1967 zuwa shekara ta 1975. Bayan Alhaji Audu Bako ya gama mulkin jihar, sai kuma Kanal Sani Bello ya anshi mulkin jihar. Kanal Sani Bello ya kasance soja kuma ya mulki jihar tun daga shekara ta 1975 zuwa 1978. Bayan Kanal Sani Bello, sai wani sojan ya sake karɓar jihar wanda ake kira Ishaye Shekari, wanda ya mulki Kano daga shekara ta 1978 zuwa 1979. Daga nan kuma sai mulki ya koma kan farar hula, inda Alhaji Abubakar Rimi ya zama zababben gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PRP, inda ya mulki jihar daga shekara ta 1979 zuwa 1983. Alhaji Abdu Dawakin Tofa shine ya zama gwamna bayan marigayi Alhaji Abubakar Rimi, shi ma kuma a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PRP. Amma wata biyar yayi yana mulkin jihar daga watan Mayu na 1983 zuwa watan Oktoba. Daga nan kuma sai Alhaji Sabo Bakin Zu'u, yayin da shi ma ya wata biyu yana mulkin jihar daga watan Oktoba na 1983 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PRP. Daga nan kuma sai mulki ya ƙara komawa hannun soja, inda Air Commando Hamza Abdullahi ya karɓi jihar, inda ya mulki jihar daga shekara ta 1984 zuwa 1985. Bayan shi kuma sai Kanar Ahmad Muhammad Daku, wanda shi ma ya kasance soja, ya yi mulki daga shekara ta 1985 zuwa shekara ta 1987. Sannan kuma sai Muhammad Indatsu Umaru, wanda shi ma ya kasance soja, ya shugabanci jihar daga shekara ta 1987 na watan Disamba zuwa 27 ga watan Yuli na 1988. Daga shi kuma sai Kanal Idris Garba, wanda shi ma ya mulki jihar Kano daga shekara ta 1988 zuwa shekara ta 1992. Yayin da daga nan kuma sai mulki ya ƙara komawa hannun farar hula, inda Architect Kabir Ibrahim Gaya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NRC ya karɓi jihar daga shekara ta 1992 zuwa 1993 a watan Disamba. Daga nan kuma sai mulki ya ƙara komawa hannun soja, inda Kanal Muhammad Abdullahi Wasi ya karɓi jihar daga shekara ta 1993 zuwa 1996. Bayan Kanal Muhammad Abdullahi Wasi ya gama, sai kuma Kanal Dominic Oneya. Kanal Dominic Oneya ya mulki jihar Kano daga shekara ta 1996 zuwa 1998. Daga nan kuma sai Kanal Aminu Isa Kwantagora ya karɓi jihar, inda ya mulki daga shekara ta 1998 zuwa 1999. Yayin da daga nan kuma mulki sai ya ƙara komawa hannun farar hula, inda aka zaɓi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP daga shekara ta 1999 zuwa 2003. Bayan gudanar da zaɓe, sai Malam Ibrahim Shekarau ya samu nasarar zama gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ANPP daga shekara ta 2003 zuwa 2007, inda ya samu damar sake tsayawa takara karo na biyu, inda ya sake samun nasara, wanda ya kai shi har zuwa shekara ta 2011. Bayan gudanar da zaben shekarar 2011, sai injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu nasarar dawowa mulkin Kano karo na biyu, wanda ya kai shi har zuwa shekara ta 2015, inda aka sake gudanar da zaɓe. Bayan gudanar da zaben, sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje
ya samu nasara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC yayin da ya karɓi ragamar jihar ya gudanar da mulki har zuwa shekara 2019 inda aka sake gudanar da zaɓe ya kuma sake samun nasara a karo na biyu a ƙarƙashin jam'iyyar APC wanda ya kai shi har ya zuwa shekara ta 2023 inda daga nan wa'adin mulkinsa ya ƙare. Bayan gudanar da zaben shekarar 2023 aka bayyana injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaben a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP wanda kuma kawo yanzu shine yake mulkin jihar. Garin noma da gida bakamar mu fagen zumunci da karamci mu ganawa. Waɗannan su ne shugabannin da suka mulki jihar Kano tun daga shekara ta 1967 har kawo yanzu. Ku kasance da ni a shiri na gaba domin ganin abin da yanzu muku da shi. Kada ku manta ku danna alamar subscribe. Sarauta mu